masu kallon barkamu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mala idan masu kallo na bibiyan mu kafin je hutun rabin lokaci muna magana ne akan barin da iyaye suke na tarbiyyar 'ya'ya ko kuma ƙasa a gwiwa da suke yawan lokaci wajen tarbiyyantar da 'ya'ya da nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura musu. Malam tambayar da kafin je hutun rabin lokaci shine neman dukiya ko kuma neman abin hannu ko kuma neman kuɗi da sauransu malam zai shagaltar da mutum kan tarbiyya da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mishi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Malam me za a yi wani kira za a ma iyaye sannan kuma ya mutum zai hada tsakanin nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mishi zai tambaye shi akai da kuma neman duniya. To dama abin da muka fahimta shine Allah ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ya fito da wuta karara ku tsare kanku da iyalanku sai ce daga wuta. Ashe wuta za a tafi kenan ba a samu tarbiyya ba. Yasa Allah ya fito karara ya ce ku anfusakum. Ibn Kasir ya ce bi ta'alimihim wa tarbiyatihim. Dole samu abu bi muhimmai, jigon tarbiyya, a gyara halayensu kuma a koya musu ilimi. To kaga waɗannan abubuwa kamar da muka faɗa yanzu dole uba shi kadai ba zai iya wannan ba, musamman kuma muka yi la'akari da yadda tsarin neman abincinmu yake da tafiye-tafiyenmu. Kowa akwai irin sana'arsa, wani ta zirga-zirga ce, wani direba ne, wani matukin jirgin sama ne, wani jirgin ƙasa, wani mota yake zirga-zirga, wani a wani garin yake kasuwanci daban. Kaga in ya tsaya ya ce duk zai kula da waɗannan abubuwan to bai da lokaci. Wani kuma sana'arsa tun safe zai fita sai dare. Muna la'akari ne da masu ƙananan sana'o'i wanda su suka fi yawa cikin al'umma, masu ƙaramin ƙarfi, kuma su suka yi fin aure, kuma suka fi tara 'ya'ya da yawa. Wani abu mamaki wata ramin ji wata unguwar GRA ce, sai na ga manya-manyan gidaje 100 by 100 100 by 150. Sai nake gaya wani nake cewa kaga manya-manyan gidaje nan amma fan kalo watakila duk mata ɗaya ne a cikin gidajen nan da yara biyu. Can kuma unguwar talakawa wajen 50 by 50 25 by 50 40 by 50 30 by 30 sai ka ga mutum da mata 3 a ciki da 'ya'ya 20. Can inda ake bukatar manyan gidaje yanzu ƙanana ne, nan kuma da ake bukatar ƙanana su zama manya, low density da high density. Nace saboda haka kaga ashe kenan talaka shine yafi yin aure, kuma talaka shine ya fi tara zuriya. To shi yasa ana magana da shi aka fi la'akari. Daga waɗanda suke da sana'a da kuɗi da yawa kuma sai ka ga mafi yawansu ba su da iyalai da yawa. Shi yasa zaka ga sun iya kai 'ya'yansu manyan makarantu, an kai yaro Ingila an biya masa kuɗi mai yawa, amma mu masu irin 20 masu 15 masu 30 ya za ka kwashe su kai Ingila da su. Amma mai ɗaya biyu kaga yana da babbar sana'a kuma yana da 'ya'ya kaɗan, kaga wannan su ne za ka ga duk manyan makarantu masu tsada su suke cike su. To muna magana akan waɗanda su suke tara 'ya'ya da yawa kuma su ne ba su da lokacin da za su yi musu tarbiyya, kuma a cikin waɗannan yaran masu yawa su ne aka fi samun waɗanda in ba a yi musu tarbiyya ba su suke kan garewa. Duk da waɗancan nasin su ma suna kan garewa, amma waɗannan su tunda sun fi yawa an fi ganin kan garewa a cikinsu. To ya zami yanzu mu haɗa neman kuɗinmu bai hana mu 'ya'yanmu su yi sallah ba, kuma su je makaranta, kuma su yi sana'a, kuma mu koya musu ɗabi'o'i da halaye na gari ba. To abin da ke faruwa shine hanyar neman kuɗin ne ba abu ne da zaka ce ka tashi da azahar ka koma gida ba. Mai da na faɗa mafi yawan talakawa mutum ya fito tun safe sai dare yake koma. Wani a ƙasa yake tafiya, wani tura wani abu yake, wani ɗauke yake da wani abu aka. To abin da ka wuni da turmi a kanka, ko ka wuni da kwando a kanka, ko ka wuni da akwakun doya a kanka. Yanzu yara ka dawo a ce ka tsaya haka tambayi yara waye sallah, waye je makaranta, waye wanka, me ya haɗu da shi, me ya kamata a yi da safe. Kaga waɗannan abubuwa dole sai mace ta shigo ita kuma. Kuma dole sai mutum, shine amfanin buɗe makaranta da kuma samun masu tarbiyya a makarantar da za su kula da yara, su kuma waɗannan su dinga biyan su. Kuma makaranta ba wai kawai akwai yaro karatu ba, akwai yaro sallah, akwai masa alwala, a koyar da azkar, a koyar da addu'o'i, a nuna masa ladabin zama da manya da zama da yara, da ladabin cin abinci, da koyar da abubuwa har sana'o'in ma a ce makarantu za su ɗauka, iyaye su kuma su dinga ƙarfafa makarantun ta hanyar zuwa da bibiyar littafin yara da kuma biyan kuɗin makaranta akan lokaci
da halartar makarantar za a yi taro mutum je gani da idansa da wannan zai rage masa shi in ya tafi sai ka ga an samu waɗanda za su dinga yi kuma kamar da muka haɗa masallaci yana taimakawa wajen tarbiyyar yara shine inda yaro yana zuwa sallah 5 a jam'i ko me yake ana sallah dan alamar lalacewa mutum shine kaga ya daina zuwa sallah a cikin mujtama dinmu na musulmi da kaga mutum ya fara kyamar sallah ya fara gudun masallaci majalisin da ake koyar Qur'ani da ilimi da sallah baya son zuwa majalisin daukan karatu baya son yin sallah baya son zuwa makaranta to mu da wannan ma'aunin muke auna cewa yaro gabansa ba zai kyau ba inda za a ce baya islamiyya baya boko baya zuwa sallah to me yake yi kenan baya sana'a to kaga daga nan sai zaman daba sai shaye-shaye daga nan sai zamo illa a cikin mutane na'am to mallaya za mu haɗa tsakanin faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam fa inni mukathirun bikum al-umam ya binnan da kuma tara ƴaƴa malam taron tsintsiya ba shara tunda malam mutum ya san yanayin ɗabi'an aikin shi da ɗabi'an neman shi malam me yasa zai tara ƴaƴan da yawa malam to wannan a yadda za a haɗa tsakanin yawa da inganci ko yawa da ƙarko shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi domin za ka ga a cikin alkur'ani ai duk da Allah ya maganan yawa sai ka ga walakinna aksaran nasu la ya'lamun aksarahum la ya'qilun wa inna kathiran minan nasi la fasiqun fa aba aktharun nasi illa kufura wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun wa laqad zara'na jahannama kathiran minal jinni wal ins qalilun ma hum qalilan ma tazakkarun fa ma amana ma'ahu illa qalil waɗannan qalil din ne ake so a gina su akan tarbiyya mai kyau annabi sallallahu alaihi wasallam akwai al'ummar da za ta taho gurin sa ranar alkiyama su taho da yawa annabi sai ce waɗannan fa a ce al'umman ka ce amma kad baddalu wa gayyaru me zai ce fasuhukan kad baddalu wa gayyaru wa yuzadu man baddala wa gayyara mai risala ya ce za a kori duk wanda baddala aqidatahu baddala ibadatahu baddala mu'amalatahu abin akan tafarkin musulunci kaga kenan ashe ba tarkace annabi sallallahu alaihi wasallam yake bukata ba yana bukatan a haifi yaro kuma a yi masa tarbiyya ya zama akwai quality kammiya da kaifiya akwai quality akwai quantity da quality idan aka ce quality kadai aka lura da shi ko quantity a ce ai ta haihuwa dukkan al'umma sun yarda cewa yawa idan babu nagarta ba shi da amfani shi ake kiya da taron yoyoyo menene ake cewa da yoyoyo ƙara ɗaɗe kwakwara wannan karin magana ne da ya dace da koyawa addini cewa da a tara maka ‘ya'ya yoyoyo wancan baya makaranta wancan ɗan daba wancan ɗan kalare wancan ɗan kaza wancan ɗan kidnapping duk kuma ‘ya'yan mutum ne ƙara a bashi ɗaɗe kwakwara ya fi wannan tarkacen yawwa to kaga ashe kenan wannan hadisin ana masa fahimta ba daidai ba kenan to malam kenan mutane wanda mutum ya san cewa ɗabi'an aikin shi akwai rashin zama akwai tafiye-tafiye sannan ba wanda zai kula mishi da ƴaƴan ya kamata ya takantsan wajen tara zuri'an kenan ko kuma kawai tara shi ai Imam Shafi'i ya fassara zalika adna Allah ta'ulu yace da aka yi maganin auren mace ɗaya wasu suna fassara ulu daga aila na talauci amma sai fassara shi daga iyal zalika adna Allah ta'ulu yace in kuka auri mace ɗaya shi yafi kusa da ba za ku tara iyali da yawa ba zaka sai malamai suka fitar da istinbadi karkashin wannan cewa da idan ba mai aƙida bane ba mai tarbiyya bane ba shi da amfani so da ka tara 'ya'ya 10 da ba za ka iya ɗaukar nauyinsu ba ƙara ka tsaya a guda 2 waɗanda ka san cewa za ka iya ɗaukar nauyin guda 2 to aka haihu 2 a tsaya haka in dai za ka iya biyan in ko za ka iya 10 ko 20 ko 30 ka je ka yi amma kaka tara su ka zo kana inna lillahi wa inna ilaihi wannan yara na rasa yadda zan da su subhanallah waɗannan yara kai ƴaƴan Allah ba ni sai ka ce ƴaƴan awaki shiga mutum shafi ƴaƴan amma yana la'anta su yana zagin su yanzu karatu babu na kyauta kwata ba inda ake karatu kyauta in ma an ce yaro shiga makaranta kyauta wa zai bashi uniform kyauta inda daga nesa yake wa zai kai shi me zai ci in a gidan kanka kake kuɗin wuta kuɗin ruwa kuɗin littattafai kuɗin uniform kuɗin kaza in kuma a gidan haya kake ga kuɗin haya ga maganinsu ba fa wata duk wanda ya ce zai maka komai kyauta to gaskiya ba ya yaudare ka ne ba abinda zai samu a ce komai kyauta ba zai yi ba za dai a rage maka nauyin wasu abubuwa to kaga ashe kenan ba za mu tsaya mu
mai ta haihuwan yara ko mu kasa kula da su ba. Mai haihu da yawan amma mu ɗauki nauyi. In za ka iya tarbiyya ko 1000 za ka haifi amma ka ɗauki nauyinsu. In ko ba za ka iya ba, yanzu akwai wasu abubuwa da aka faɗa guda 3 waɗanda kaga ba ma kula da su. Na farko, me yasa kullum ba ma zama da 'ya'yanmu, ba ma tafiya tare da 'ya'yanmu, ba ma son zama da su, ko mutum ya dawo sai ya ce ku fita. Kaga kenan. Na biyu, duk inda yara su tafi a haɗa su da babba. Na uku, ya zama kofar gida a kulle take, an san mai shiga an san mai fita. Ba za a ba yaro ya fita ba sai an san ina za shi, ba za a ba wani ya shigo ba sai an san mai ya kawo shi. To in muka samu waɗannan abubuwan guda 3, to za ka ga cewa ga addu'a, ga sa ido, ga kulawa, ga ba da ilimi, ga ba da tarbiyya, sannan kuma gashi muna addu'a. To sai ka ga Allah ya taimake mu, 'ya'ya sun hau kan layi. To Allah ya datar da mu. Malam, daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen gurɓacewar tarbiyya ko suke kawo taɓarɓarewar tarbiyya, malam, akwai maraici, wanda za ga cikin al'umma yanzu, musamman yanzu abubuwan sun yi saboda ya ƙoƙa da aka samu a wurare daban-daban. Malam, shin wani tasiri maraici ke yi wajen gurɓata tarbiyya? To maraici dama a da mutane suka san falalan maraya, suka san kimar ɗaukar nauyin maraya da ladan da Allah zai ba mutumin da ya kula da maraya, za ga mafi yawan waɗanda suka zama abin faɗa a duniya marayu ne. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta akan marayun da suka ba da gudunmawa a duniya. Ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo sahabbai wanda suka taso marayu, ya kawo su Imamul Bukhari, sai al-Imam Shafi'i wanda duk sun taso marayu, ya kawo su Ibn Hajar Asqalani, ya tafi malaman hadisi, malaman Qur'ani, ya tafi 'yan siyasa da manyan shugabanni a duniya wanda sun zama wani abu, amma dukkaninsu kuma a marayu suka taso. To sai komai mu karana da yanzu cewa yanzu ko dai kowa hidimar gabansa ta yawa, ko kuma ba a fahimtar da mutane mahimmancin maraya da kula da shi ba. Da za ka ga mutum ya mutu a dangi, 'yan uwa za su taru su ɗauki nauyin ɗanka. To amma shi ma ka tara 10 ya tara 10, to ya zai iya haɗa 20. Akwai matar da ta zo ta taɓa samun a ofis tana kuka da 'ya'yanta guda 8. Ta tafi, uban da ya rasu ta gama ta kaba, sai da aka cika ma kuɗin haya, sannan masu hayan suka kyale ta cika wata 4 da kwana 10. To ta gama ta kaba ga 'ya'ya guda 8. Ta tafi wajen dangin uban suna ƙauye, suka ce wallahi su ma abin da za su ci su ma suke fama da shi, haka ba za su iya ba ta zama su aje ta da 'ya'ya 8 ba. Ta tafi wajen danginta suka ce su ma ta kansu suke yi. To kaga abu ya ƙare, dangin uba ba su da ƙarfi, dangin uwa ba su da ƙarfi. Ta zo mana ta ce to ita so take kawai ta ba da su ma sadaka, ko ta ba da su kyauta, kawai wani yana bukata ya karba ya aje shi a hannunsa. Suka ce ai ba a kyautar yaro, ba a wurgar da yaro, ba a jefar da yaro, sai dai a kokari a ga to abin da muka iya a lokacin shine a nema mata haya, a biya kuɗin shekara guda, a ɗan samu ɗan jari a bata. To in shekara ta ƙare fa, wannan jarin kuma tun da ci ake yi 'ya'ya 8, in suka ƙare ya za a yi? Ga su kuma yara dab babu wanda ya wani ƙarfi ko ya wani wayan da zaka ce wannan aje a koya masa kaza. In ma an kai shi makaranta, uniform, littattafai, inda ya ci makaranta ina zai je, kayayyakin da za a siya, kuɗin mota, zirga-zirga, abubuwan sai kaga akwai abin tausayi da yawa. To da za ka ga al'umma sukan yi wakafi na kula da marayu da uniform, wani ya ce kawai a kama maraya ɗaya ya saka a cikin 'ya'yansa, irin waɗannan da suke da dukiya da yawa, suke da zuriya kaɗan ɗin, sai kamata su dinga ɗaukan marayu. Kuma yanzu alhamdulillah an samu wayewa a nan, za ga mace ta zo daga Abuja ko daga wani guri, ta ce mijinta ya yarda ta zo ta ɗauki maraya ɗaya ta saka a cikin 'ya'yanta, ta riƙe shi har zuwa girmansa da karatunsa da komai. To kaga an fara wayewa akan wani. Kuma dama abin da ake nufi kafalatul aitam, ba ana nufin ka ba yaro abinci da azumi, kai masa ɗinki da azumi ka sallame shi ba, wannan taimako ne. Kafala shine ka ɗauke shi ka saka cikin 'ya'yanka, ka riƙe shi sosai ya zama da cinsa da shansa da suturarsa da maganinsa da abincinsa da gurin kwanansa da tarbiyyarsa duk tana kanka. Shi ne kafala da mazala ke nufi kenan. Yawwa, wannan ne kawai a bada abinci, a bada kwano ɗaya na shinkafa, a ba mutum ɗinkin sallah, shi ne ake nufi da kafala? Wannan ba kafala ba ne, wannan infaki ne. Kafala shi ne ka ɗauke shi ka sa cikin 'ya'yanka, duk abin da kake wa ɗanka kai masa.
ko kallo kai masa kai wa ɗanka kai masa irin wannan kallon. In mota ce ya shiga mota tare da ɗanka, makarantar da ɗanka yake dinga zuwa shine kafala. Ka kai ɗanka Ingila kai shi Ingila, ka kai ɗanka babban makaranta kai shi, ka masa ɗinki kai shi, ka sai ma babur sai masa, su taso tare da ɗanka har ma a kasa gane wane ne ɗanka wane ne ba ɗanka ba, shine kafala. Har sai ya kai lokacin da zai iya wadatuwa da kansa sai ka sallame shi tare da kyautatawa. Waɗannan ce lokaci shi da zo ƙarshe zama bar sai majalisa na gaba ɗaura insha Allah. Masu kallon Allah saka mana da alkhairi, kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah ta rama baki daya a ladan a wadan abokan aiki na suka taya ni gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi